karan farko shugaban kungiyar mai Allah kauta Lahore Alhaji Abdullahi Bello Bodejo ya bayyana a hedikwatar kungiyar da ke unguwar Tudun Wada a karamar hukumar Karin jihar Nasarawa ranar Lahadi 23 ga watan Yuni na shekara ta 2024. Yan uwa da abokan arziki da sauran dangi sun ziyarci Alhaji Bello Bodejo a hedikwatar kungiyar domin yi masa gaisuwar barka da sallah da kuma dawowa daga aikin haji a ƙasa mai tsarki. Haka zalika jajanta masa akan al'amuran da suka faru a gare shi na gurfanarwar da ofishin babban lauyan gwamnati kuma Attorney General na tarayya ya yi masa, wanda babbar kotun tarayya da ke Abuja ta wanke tare da sallamarsa daga dukkanin zarge-zargen da aka yi masa. Alhaji Bello Bodejo, wanda ya ki cewa uffan ga manema labaru da suka nemi jin ta bakinsa akan al'amuran da suka faru a gare shi, ya yi ishara ta hanyar wani makusancinsa cewa a kodayaushe ya yi imani akan cewa duk wani abin da ya faru a gare shi a matsayin kaddara daga Ubangiji wanda yana iya faruwa akan kowane bawa. Makusancin na Bello Bodejo ya bayyana godiya a madadinsa ga Allah da dukkanin waɗanda suka kai ziyarar barka da sallar da kuma dawowa daga aikin hajjin lafiya. A ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2024 ne wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta wanke tare da sallamar Bello Bodejo daga zarge-zargen da ofishin babban lauyan gwamnati kuma Attorney General na tarayya ya yi masa. A hukuncin da ya zartar, mai shari'a Yan Eko ya sallami Bello Bodejo bayan da lauyar da ke kare ofishin Attorney General Aderonke Imana ta gabatar da bukatar neman janye tuhume guda 3 da suka gabatar a kansa. A cewar lauyar, bukatar tana ƙarƙashin sashe na 108 na dokar hukunta manyan laifuka ta shekara ta 2025. Shi kuwa lauyan da ke kare Alhaji Bello Bodejo, Ahmad Raji, bai kalubalanci bukatar ba, inda ya bayyana godiya ga ofishin na Attorney General dangane da sallamar da ya yi wa wanda yake karewa. Kafin gurfanar da shi a gaban kotun dai, jami'an tsaro sun kama Bello Bodejo a ranar 23 ga watan Janairu a hedikwatar kungiyar Miyat Allah kauta Lahore da ke unguwar Tudun Wada a karamar hukumar Karin jihar Nasarawa bayan kaddamar da wata kungiyar 'yan banga a jihar Nasarawa, abinda gwamnatin ta kira barazana ga tsaron ƙasa.